Malama Sharifa. Barka da fitowa. To da farko dai sunana Anwar. Ni abokin Hamza ne yayin kawar Rukayya. Kuma na san kafin ta fito ta bayyana miki abubuwan da suke tafi da ni sai dai in ƙara jaddada miki. Gaskiya Sharifa, na daɗe ina roƙon Ubangiji Allah ya haɗa ni da mace irinki. Sai gashi kwatsam Allah ya sa na gano ki. Shi yasa na zo har gidanku domin tabbatar miki da cewa son ki nake kuma auren ki nake so ne. Amma ban san irin marhaban da zaki min ba. Ban yi mamaki ba duk da cewa kai ne namiji na farko da ya fara karya min tarihi na. Na san hakan za ta zo amma ban yi tsammanin da kai ba. Malam Anwar, ka duba matakin da ka taka a rayuwa. Ka duba matsayinka. Sai na ga kwata-kwata ban dace da kalar rayuwanka ba. Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina. Ba ma manufa nake da shi ba, manufofi. To, ko za ka sanar da ni in fara tsara kaina wanda kuma ba zan iya ba in bar wa Allah. To, Sharifa, manufata ta farko ita ce ina so ki kasance uwar 'ya'yana, ma'ana ki aure ni. Saboda Allah ya azurta ki da wasu abubuwa guda uku wanda kowane ɗan namiji yake fatan ya mallaki mace mai irin waɗannan abubuwa. Na farko shine kina da addini, kina da tarbiyya, kina da ilimi, kuma kina ƙoƙarin aiki da shi. Wannan dalilin ne kawai yasa naga kin dace na aure ki.